Eh, waga sanari gana karbi kudin yanzu miliyan 7 ne da 108. Yanzu haka ina nuna kenan ina son in zo in kawo maka kudin yanzu haka waga. Eh, miliyan 7 da 108. Eh, buro uba kenan. Kai! Zaga akwai buro. Funke! Our people are only qualified to guide pipelines. Are very stupid and very foolish. We must learn a lesson. This man! Fish watch and cup of tea, oh! Fish watch and cup of tea, oh! Then Tiagasa. The Tiagasa. Is that? Ewe! You are doing the work, Akko. Funke! Funke! Sorry, sir. Oga, I will love you. Oga, so many kids. Funke! So no. Ewa. Funke! So na Nepa Man, Oga. Nepa Man, de. Ewa Allah. Tu zake chubanka. Oga. Zake chubanka yo. Ya muta nengida. Mutanen gida na won kare mutanen gida zufa nake wai kai cikin oga a ce maka zufa nake a huta ka hade zaka ci uban ka yau oga ya oga me ne kake wasa in koro ka zaka ci uban ka yau yau ne zaka tsinka yau.